Babu shakka shahararren shirin nan da kuka daɗe kuna jira mai suna So ne ya kusa dawowa hutu. Nan da kwana uku kacal za ku samu sabon season 2 na cikin shirin So ne, inda a yanzu haka dai za ku ji irin cakwakiyar da ake ta faman ɗauki ba daɗi da Hairana da kuma Imran da Al-Amin, tare da mahaifin Imran da kuma mahaifin Hairana, inda a yanzu haka dai babu shakka Hairana tana cikin wani mawuyacin hali, inda tana gadon asibiti a kwance, amma kuma burinta a kawo mata Imran ta kalle shi domin ta ji daɗi a ranta. A yanzu haka dai wannan shahararren shiri mai suna So ne yana ɗauke da cikakken ƙalubale da kuma ruɗani a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango. Idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu, za ku ji irin abubuwan da shirin So ne ya ƙunsa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, inda a duk lokacin da kuke da buƙatar wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So ne, sai ku tuntuɓe mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha ta Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan ƙayatacciyar tasha ta DM Hausa 24. Idan kuna bibiyar wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So ne, season 1 dai ya ƙare a lokacin da Hairana ta faɗi ƙasa tana burburwa daga lokacin da ta yi arba da Imran ta furta mai kalaman soyayya, wanda bata taɓa tunanin za ta iya furtawa Imran kalaman soyayya ba, sakamakon irin farin cikin da Imran yake bata a duk lokacin da ta buƙaci farin ciki, inda kuma Imran ya nuna mata soyayya ƙarara mafi girma a cikin zuciyarta a lokacin da bai ma san zai iya furta mata da kalaman so ba, amma hakan ya sa shi Imran ya rufe abin da ke cikin zuciyarsa. Amma dai duk da haka, irin soyayya ta mata da kuma ganewa, amma sai da Hairana ta gano irin sanda Imran yake mata, yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa take da muradin fita da shi unguwa, ko kuma dai ya je ya kai ta duk inda za ta je, sabida irin farin cikin da yake sata, da kuma ta fuskanci haka sai ta gane cewa Al-Amin ba shine mijin da ya dace da ita ba, wato Imran shine mijin da ya dace da ita. Sai take ta tunanin cewa Al-Amin ya kamata ya je ya so ƙanwarta, ita ce wacce ta fi dacewa da shi, sakamakon cewa ita fa a yanzu Imran ya bata komai da take so a wannan duniya. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha ta DM Hausa 24. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha ta mu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.